Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa bu'istu li'utimma makarimal akhlaq, wato an aiko ni ne domin na cika kyawawan ɗabi'u. Abin da ya sa muka kawo wato wannan bayani na kyakkyawan ɗabi'a shine duba da azumi da ya shigo ko ya ma kusa fita. Za mu ga cewa a cikin azumi alhamdulillahi 'yan uwa musulmai suna shiga taitayinsu kuma suna komawa ga Allah gwargwadon hali fiye da yadda suke komawa gare shi a sauran watannin da ba watan azumi ba. To amma kuma abin da ke faruwa shine bayan azumi sai kuma ka ga wa'innan musulman da suka jure suna sallah a jam'i ko da yaushe, sallan asuba, sallan azahar, sallan la'asar, magariba da isha'i, sannan ga ƙarin nafiloli, sai ka ga kuma bayan azumi sun daina wannan abubuwa ɗin. To abin da yake zuwa mana daga malamai shine mun sani cewa ana cewa da azumi ana ɗaure shaiɗan, amma bayan azumi kuma ana sakinsa. To shin wai shaiɗan ne ko ko mu ne shaiɗanun kawukanmu? Idan har ya zamana da azumi za mu koma ga Allah da kuma azumi ya fita sai ya zama mun koma abin da muke baro baya, to kenan waye shaiɗan wanda aka kulle da azumi, kuma waye shaiɗan wanda aka saki bayan azumi? Bayan hadisi yana cewa ahabbul a'mali ilallahi ta'ala adwamaha wa in qalla, wato mafi soyuwan ibada ko aiki a wurin Allah subhanahu wa ta'ala shine aiki ko ibadan da aka dawwama ana yi ko mun karancinta. To yanzu mun samu mun ɗauki azumi, mun yi wata muna azumi, haka kuma mun yi wata muna sallah kamsu salawat duka a jam'i a masallatan musulmai da sauran ma wasu ibadu, tahajjud, sallan dare kenan, da kuma addu'o'i, yawan karanta Qur'ani da sauransu. Duk mun samu muna wannan. Me zai sa ba za mu jure kuma mu ci gaba da yi har bayan azumin ba? Domin kuwa idan har ta tabbata cewa ahabbul a'mali ilallahi adwamuha kuma wa in qallat, to kenan me muka yi a azumi kuma me muka yi bayan azumi? Idan ya zama mun yi a azumi sai kuma muka bari bayan azumi, to kenan ina ahabbul a'mal? Yanzu wannan ibada da muka yi ta zama mafi soyuwa wurin Allah la? To ashe ba za ka yi fatan ka zama aikinka shine mafi soyuwa wajen Allah ba a matsayinka na musulmi? Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum warahmatullah.